to ai ita ambulance kamar jarai sake dina an ka ba ku labari na zango dan zanto ba duk bagalar su a ai shi zangar Allah ya kashe mutane tunani ne ya za a yi al'aura ce bai ya san da duk abin da kama ya yi ayyukan wannan kai shekara 40,000 an kama ana noma auduga ba abin da aka noma bayan kada da kada kawai ba a noman gomi saboda a samu a yi mai tuwani akalla boxers ɗi ɗaya an ce yana yayin tamkar ga abuja yadda ka sa an rahoto wanda ne boxers to gari tunanin to shi wai to sake iya za a dunga wanda an dauka halitta riga shekara 40 an kai ba a komi bayan noman kada samu masu saƙa wayanda sun karja a ga saƙa kawai ta ɗauka tuwani saboda a tuwa sassai a samun tuwani an kai rigar nan to shi an bawarin samun kalmar duniya bayan an gama rigar ko da an ka samu ita ko ga ciwo ya ke wata wucewa jama'a gari suka ce ko rabu da wanda uban gari ne da wani tuwani haka Allah ka to shi har ya mutu ba a samu sa'i ne ba ko na takalmi sai dai in an ka yanke ragumi a kwalla wata ta sai Allah fatar ragumi sai ya dora mahati inda yadda ta tsaya sai a kwaɓa jirai irin wanda ka sani ka san me a jirai ko sai a kwaɓa jirai a sa ga wannan wata sai a koyi amma rabin dukkan ne a duka ƙasa wata ragumi guda kwakwai kai to da kai shi ko yaro an karama gida da irin ɗan jariri ne yau da haihuwa da yana iya sa lamba 15 da sai bas kai tunanin girman kama wannan ya ta yi cikin familin su ne an ka ce suna da yaro na buye ɗaya ƙarami sai ya sha kattonin rawa kamar bida haka za a gane rike da bida yan tankin gada kuka sa gidajen mu mai ba mu ba a yawan ko ina to su yaro ƙarami na buye za a gani mama ta yi bata ma sani wata na goye da shi yana rike da wani oba kattonin lita na ruwa tanki a matsayin bida ta haka kuma kai tunani an kattai da bango guda na ruwa na haka ake kamar dan kwanta gari ruwan Najeriya duk duniya babu arzikin da masu ɗayar da ruwa kabala suna da arzikin zinari amma babu abin sha babu ruwan sha to can ne an fara kawo inkot ɗin dokar da doka da hitsari ba ka yi sai da sanin gwamnati saboda shi kai ne hitsarin yana cikin arzikin ƙasa ka yi hitsari sarki bai sani ba is capital punishment kai can fa sai soyayya ta Allah irin na ga ma duro gudanarwa an kante da shi wannan garin haka hakin dan gwamnatin Najeriya ne irin Richards za ka zama saboda tsari sai ne aka yi ruwan su ma na sha da cycling din su aka yi na hada sai ba karamar soyayya ka sa wajen ka taimaka ya towa ma yawo misali na matu zaɓi yana da malami akwai Allamatul Kazzabi Allamatul Kazzabi shi a mallamin su Musailamatul Kazzabi Musailamatul Kazzabi shi kuma mallamin su Kuzunzubatul Kazzabi saboda shi Kuzunzubatul Kazzabi shi ba wata ƙarya ya kai ba Allamatul Rabbani ya ga musu to shi Allamatul Kazzabi shi kai yadda su Kuzunzubatul ita suka wanda ne ƙarya guda bai komai wata sai na siya shekara guda ya kai da shekara ita ta duk makaryatar duniya za su rinka wani da ita duk wata karyar da za a yi cikin karya ce za a yi zuwa kira musu don babu wanda ya karya ce shi